Kai, ɗan Alhaji. Dumbuli. Ɗan Alhaji. Kai gaba ɗaya. Aka ce ka yi tafiya. Wato ɗan Alhaji hakika na yi tafiya. Kuma banda tafiyar da na yi doguwa ce. Dan tun watan jiya rabo na kaga da garin nan. Gaskiya. Turai na tafi. Na higa Turai. Na je Jamus. Na higa Canada kai karhe ma a Hankwal. Wannan Juma'ar ina Hankwal. A masallacin Hankwal a nan ne sallar Juma'a. Gaskiya kai yawo. Wala tallahi. Dan Alhaji akwai da kuma na ƙarya arziki. Amma mu ka alhamdulillah mun higa duniya ta gamu. Kuma daga bisani ma an je kasa mai tsarkin sauke farin. To ya za a yi ni ma na san ɗan yi tafiyar nan. Dan Alhaji. Wato kai ma kana so ka higa duniya kenan. Ni ma na san ɗan yawo ta. To. Dan Alhaji. Wace ƙasa kake so ka yi? Duk inda ka je. Da inda na je za ka je? Duk inda ka je. To dan Alhaji in dai kana so ka je ana abu ne mai sauki tsohuwa da abu ne dan sauki tsohuwa da gudun aure. Ba dai akwai an canji ba kuma dai. Ko nawa ne zan bayar? To abin da za a yi zan fara kai ka Hong Kong. Babban birnin China kenan. Ka kwana jin labarin ta. A inda shugaban ƙasar China ya cinye mu yau Yaman indijin ya ce ni ma na zama ba Cananci. Saboda haka na abin da za a yi ne dan Alhaji yanzu zan je wajen Libabatu mai dan wake. Idan na kwahi dan wake mu haɗa a nan gidan gona Alhaji. To ba matsala. In Allah da. To yi kenan. Amma baka tabbata an tanada abubuwa. Ba matsala ba matsala. Da Alhaji Allah. Wala zan kai ka. Har tura za ka yi ganya murai ka tafa Laraba. Tura ba inda ba mu je da Turai. In Allah da. Ba matsala dumbuli ya mun. Allah da Alhaji. Wannan mutumin fa. Oh no. Yaran nan za a bin arziki dai. Dan da ba san gada. Allah da lallaba shi zan yi duk wata ajiya ta Alhaji ya kwazo ina tura. Da na gama abin da na gama na bar garin. Sai in tafi a Bakalaki can wajen uwar Kiriku. Na haɗu da su Kidu ke mare da su Afirka tan Nebo. Na tafi a Bakalaki.